To ga yadda za ka yi swapping ɗin WULS ɗin nan zuwa ULX zuwa USDT. Afwan, wancan ɗazu ya ɗan mun gaddama ne, so kuma daga baya na try ba bidiyo ɗin kuma sai yayi. Yanzu zan sake da wannan ɗan sauran ɗan kaɗan ɗin domin dai kowa ya ga yadda abubuwan suke. Kuma na manta na ce ba ya sauka sai an yi 24 hours, to amma yanzu da na sake wani kuma ya sauka wajen wanda abin da bai wuce minti 10 ba. So idan mutum ya withdraw zai iya ɗan duba gani ko ya sauka. So na ce muku idan ka riga ka turo shi ya zo nan, abinda za ka yi kana so ka yi swap ɗinsa daga WULX zuwa ULS zuwa ULTRON USDT. Daga ULTRON USDT kuma sai ka yi bridging ɗinsa zuwa USDT BIP20. Sai mu taɓa nan gurin, sai mu zo mu shiga browser. To za mu taɓa nan gurin, kawai nan gurin mu taɓa nan gurin. In muka taɓa nan gurin sai mu rubuta kawai ULTRON swap. Gashi nan na rubuta. Ku kula da kyau. Za ka rubuta ULTRON swap sai kawai ka yi search. To gashi nan ya kawo ni, kuma kun ga wallet ɗin tawa tana jikin alamun wallet ɗin tawa ce. Sai in taɓa nan gurin. To kun ga inda za ka yi daga ULS to WULX. Sai mu fara taɓa nan gurin, ga inda za ka yi swapping ɗin ULS ɗin zuwa USDT, ULTRON USDT kenan. Ga inda kuma za ka yi bridging ɗinsa daga USDT ɗin na ULTRON blockchain zuwa kuma na BIP20. Sai in fara taɓa nan gurin yanzu. To yanzu ina da WLS guda 17 kamar da ku gani, wannan kuma ban da shi. To sai in taɓa nan gurin. Kun ga wannan ya koma sama, sai in sa guda 17 ɗina. 17 ko? To sai in ce swap. Kun gani ko? Na ce swap, zan ɗan yi ƙasa-ƙasa sai in yi confirm. Gashi na yi confirm. Na yi confirm. Masha Allah, good. Transaction ya yi successful. Ya yi. To kun ga yanzu za ku ga wannan ya zama 0. Wannan ya zama ina da 17 da wani abu. To sai mu sake taɓa nan gurin. Sai mu zo swap kuma. To ULS ɗin nan shi ma kuma zuwa WUSDT zuwa ULTRON USDT kenan. Sai in sa, za ka ɗan rage na gaspi kaɗan in ka tashi. Misali sai ka sa guda 17 nan. Kamar wancan ɗiga ai ma gaspi da shi. To sai shi ma ka zo ka ce swap. Sai ka zo ka ce swap. Sai ka zo ka yi approving. Gashi sai ka danna approve. Yes, to yayi. So sai ka ƙara dawowa. Sai ka ƙara dawowa nan ɗin kuma dai ka taɓa. Sai kuma ka taho bridge. To a bridge ɗin nan za ku ga cewa ina so in yi bridging ɗin daga ULTRON chain zuwa ina, sai in ce zuwa Binance Smart Chain. Kun gani ko? To sai in zaɓi wannan coin ne nake so in yi bridging ɗin nashi. Sai in ɗauko coin ɗina. Gashi nan ULTRON USDT. Sai in sa. To na sa, sai in sa maximum ɗinsa gaba ɗaya. To amma ku sani coin ɗin na mai yawan na riga na yi shi ba tare da bidiyo ba. Amma idan da a ce wannan dalar tawa ta kai dala minimum dala 12 zuwa sama, shi sa na ce a turo da guda 100 minimum. 100 ya kai dala 12 shi. A yanzu tunda price ɗinsa a yanzu yana 0.12 waye da sauransu yana kaiwa. To tunda idan ka tara naka da yawa 150 200 ne, sai ka turo, zai baka dama ka yi bridging. To idan nan ɗin ya kai guda 12 minimum zuwa wannan maximum ɗin, so kana cewa bridge kawai zai baka dama shi ma kai kamar yadda approving ɗin can, za ka yi approving
zai tafi can cikin kuma metamask ɗin taka za ka gan shi a BIP20. In kai approving kawai kana dawa tunda yanzu kun ga ai kaɗan ne shi yasa ba zai ba, to kana dawa cikin nan sai ka dawo ka taɓa wallet. To idan ka zo ka taɓa wallet ba za ka gan shi a nan gun ba tunda shi BIP20 ne, sai ka sake taɓa nan gurin ka yi adding ɗin, sai ka yi adding ɗin smart chain. Idan ba ka yi adding ba already, ni na riga ni adding ne saboda haka za ku gani gashi. Gashi za ku ganta, kun gani hanna dalar ga ta hanna yi ta na cire ta ma, kun ga hanna tura ta zuwa 14.7 USDT, na cire ta na tura ta ma zuwa Binance already hanna yi cire kudinta. Sannan ga ɗan sauran smart chain da na turo na gas fee, sai da na turo smart chain na gas fee sannan na kunna USDT ɗin. Sai to ita ma wannan ɗin yadda za ka kunna ta, misali za ka iya ma tambaya a turo maka ita ma da yadda za ka kunna. Idan ka shiga nan ɗin, bayan wallet ɗin taka tana kan wancan sai ka ce add network. In ka zo setting ga network, add network, to in ka taɓa nan gurin zai baka, amma sai ka taɓa amma misali za ka nemo su ne kamar haka. In ka taɓa nan gurin misali za ka nemo su ne kamar haka, za ka nemo wannan abun na BNB ka sa nan smart chain nan wannan nan wannan nan wannan. Idan baka da so kana iya kai magana ta WhatsApp sai in tuturo maka kai ma ka samu ka kunna smart chain ɗin ya zama ta hau. Saboda haka bayan ka kunna ka yi adding ɗin network smart chain network ɗin naka a metamask ɗin taka, sai kuma ka ɗauko USDT contract address na wannan BIP20 a Trust Wallet ka je ka ɗauko shi, sai ka zo kai add token a nan gurin, add token a nan gurin kawai sai ka pasting ka importing ka kunna shi, kawai za ka gan shi da amount ɗin kuɗinka a nan. Daga nan BIP20 ne mai rage maka, sai ka ɗauko address ɗinka na Binance BIP20 USDT sai ka tura can, sai ka P2P abinka, shikenan kun ga ka fara amfanar wannan tsarin na MAVIE. Sannan idan yanzu ne ka fara ziyartar wannan channel ɗin nawa, in har ka ga wannan abin ya maka amfani, to yana da kyau ka yi subscribe ɗin channel ɗin nawa. Ba lallai sai ka danna ƙararrawa ba, amma in ka ga dama za ka iya dannawa domin ya kasance ko da yaushe muna tare. Idan na tura sababbin abubuwa za ka iya ka riƙa gani, saboda muna tare da ku a koda yaushe, shi yasa muke samun ci gaba. Don haka insha Allah ta'ala ga namba na nan zan sa a ƙasa, duk wani ƙarin bayani da kake so a game da wannan harka ta MAVIE mutum zai iya ya tuntuɓe ni. Sannan kuma kar ku manta, har yanzu wannan abun fa ana rijista kuma akwai alkhairi sosai. Alkhairin da kowa bai sani ba za a samu a ciki shine a cikin su MAVIE ɗin ana yin auto staking ɗin nan. Idan yanzu misali ka je ka siya na holding, ka siya guda na dala 300 nan, an ba guda 3000 nan, to ka je ka yi holding, to idan ka yi holding ɗinsa ka ga ba zai ƙaru ba. Amma idan ka yi staking ɗinsa ka sa wannan auto ɗin, wannan guda 3000 zai iya zama har guda 3000, 4000, 5, 6 har 10,000. Kuma duk tsadar da ya a kasuwa kai ma naka ya yi tsada, da ka ciro ka zo kai wannan swapping ɗin shikenan za ka ƙara da kuɗinka. So saboda haka ina ba mutane shawara a yi ƙoƙari a shiga wannan tsarin na MAVIE, a yi registration, a biya wannan da babu ƙaramin package ɗin, package ɗin babban shi ma bai tsada ba, sai a yi shi. Saboda haka akwai bidiyo da muka tura na registration, yadda ake registration da komai da komai, yadda ake sayan package ɗin, mutum sai ya je ya duba insha Allah ta'ala ya samu. Amma kafin nan bari nuna mana ɗan package ɗin kaɗan tukunna don mu ɗan ga yadda abubuwan suke, don ba wani wahala ne da su ba. Da ka rijista ka shigo nan kawai za ka zo ka ga, da ka rijista ya buɗe maka haka kawai kana zuwa nan gurin babu wani wahala, za ka taɓa kawai buy hoops kawai shikenan. Kana shiga nan gurin kawai za ka taɓa nan gurin buy staking hoop ɗin nan za ka taɓa. To ga su nan
ɗan dala 300 shine kawai kana taɓa wannan buy ɗin nan zaka gani. Shikenan kawai zaka zo ka ɗauki wallet address ɗinka ka turo. Zaka zo kawai ka taɓa buy with tether USDT 20 gashi nan. Zaka zaɓi chain ka ɗauki Binance Smart Chain Binance sai kai ticking gashi nan sun gaya ma cewa kaza ka turo da 20 token. Sannan kuma in ka tashi turowa kai sa gas fee. Misali idan zaka turo da 300 sai ka sa 300.8 shine 300 zai zo daidai. Yana shigowa za ka ga kawai packet ɗinka kana zana create order, za su baka wallet address, za su tura maka ta email ɗinka, za ka ganta nan ma sai ka je ka ɗauka ka turo. Kana turawa kawai ka gama yana shigowa kawai za ka packet ɗinka kawai automatic ya fara aiki, ba wani wahala ba komai. So za ka gan shi a nan gurin, ya ce maka ka sai packet. Za ka gan shi ya nuna maka ga na dala 300 ka nan, amount ɗin coin ɗinka nan da komai kawai za ka ga ya fara tafiya yana sauke maka. Idan ka ga dama ka zo ka rufe wannan gurin kamar yadda na rufe wannan, ka rufe shi ya riga taron maka a nan, ya riga taruwa a nan gurin withdraw, ya riga taruwa a nan kai kuma kana kwashewa. Kun ga nan already ya tara na kwashe shi, yasa ku ga ma yayi haka. Saboda haka muna kuma fatan alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah shi ya mana gaba. Ni ne naku Mu'az Umar Muhammad El Mu'az. Wassalamu alaikum.